Supramundane power always stands questionable. Kin kare gudun naki, to yau zan kashe ki kamar yadda na kashe Faruk. Za mu ɗauki yarinyar nan mu baka, amma kuma gaskiya inda za mu bi doka ne kamata ya fi zama sai lokacin da muka gama bincike, domin kes na kisa ya wuce duk yanda ake tsammani. to mu ne ita fa yau sai mu daukar sa a gidan nan fa to mu ne ita a gidan nan kuma cin a gidan nan wuta a fito mana ita kuma mu ji don abun ba ya ko ni a matsayina na mai anguwa ko isa ɗau doka a hannuna ba. Liberty Entertainment Nigeria Limited is back with another intriguing and heartwarming series titled Mafarki. A gentle young man is totally victimized by an extraterrestrial love of a beautiful lady. How and where is she to be found? Mafarki. Islam. Zahirin ki nake son gani ba baɗin ki. Akan ki ba irin sunan da ba a kira da an kira ni zantacce mahaukaci. Kin ba san a gaishe ki. La hawla wala quwwata Islam, the central character, faces the threat of life by an unknown young man. But why? Find out in Mafarki. A series of mysterious deaths occurred. Unveil the mystical saga, love, mysticism, and conflict, all in Mafarki. Da wannan aure da za a yi ba da suna ba ne, sawun giwa ne ya taka na rafin gudu. dakata malam ba da lokacin jin wannan babu shi ku je ku auren ku Allah haɗa kowa da gabansa idan ka shirya tafiya ga ko. A film produced by MNDCU and directed by Ibrahim Okafor Hansi. Don't afford to miss it as it hits your screen. Maganan ku sai dai ku rika jingina wa kaddara, wannan kaddaran da ku kuka janyo ta da kanku. Coming soon.